rahim alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da amma ba'd. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan wata gagarumar nasara da aka samu, wato bankaɗo game da gano wasu manya-manya gima-gimai daga cikin manyan ƙasar nan waɗanda aka samu da hannu a wajen zartar da ayyukan ta'addanci a ƙasarmu Najeriya, gami da cin saɓalar harkokin tsaro waɗanda ake ta samu a yaƙuƙuwa da ta'addanci wanda aka ɗauki tsawon shekaru 10 wani abu, domin kusan a yanzu an doshi shekaru 20, domin ana magana shekara 13 ko 14 ko 15, babu shakka an fara jiyo ƙanshin shekaru 20. To dama in aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Insha Allahu ta'ala alamu suna nuni da cewa ƙarshen ta'addanci ne ya zo a Najeriya, shi yasa asirin wasu waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin waɗannan ayyuka na ta'addanci yake ta tonuwa. To a safiyar yau ne muka samu rahoto daga jaridar Punch ta wallafa cewa an gano manyan mutanen da ke ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya, a inda suka bayyana cewa wato babban attorney general na tarayya Abubakar Malami San ya bayyana cewa fitattun 'yan Najeriya waɗanda ke ɗaukar nauyin ta'addanci za su fuskanci tsarin shari'a nan ba da jimawa ba, kasancewar gwamnatin tarayya ta kammala shirye-shiryen gurfanar da su. Malami, wanda bai bayyana sunayen waɗanda ake zargin ba ko kuma yawan mutanen da abin ya shafa ba, ya bayyana haka ne yayin da yake zantawa da manema labarai na fadar shugaban ƙasa a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, in ji jaridar The Cable. Daga cikin bayanan da yake cewa wani lokaci can baya akwai wasu hukunce-hukuncen da aka yankewa 'yan Najeriya da ake zargi da hannu a cikin ayyukan ta'addanci a haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Yana nufin waɗanda aka kama da sa hannu a wajen ɗaukar nauyin ta'addanci waɗanda suke 'yan kasuwa ne da ke zaune a ƙasar Dubai. To sai ci gaba da cewa ina mai farin cikin bayar da rahoton cewa an daɗe ana gudanar da bincike kuma ya kai wani mataki na ci gaba. Bayan ci gaba da bincike, akwai tabbas akwai dalilai masu ma'ana na zato cewa yawancin 'yan Najeriya, manyan mutane, hukumomi da sauransu suna da hannu a ɗaukar nauyin ta'addanci kuma an gabatar da su don gurfanar da su. A zahiri gaskiya ne cewa gwamnati tana tuhuma, kuma hakika ta fara shirya matakai na gurfanar da waɗannan manyan mutane da aka gano suna tallafawa ta'addanci. Gaskiya ne. Wannan shine rahoton da jaridar Punch ta rawaito game da su waɗancan 'yan ta'adda manya-manyan ƙasa waɗanda suke sa hannu wajen ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci a ƙasarmu Najeriya. To 'yan uwa, wannan ita ce Najeriya, ƙasar da kullum ake taɓaɓatu cewa ana so a samar da tsaro. Ya ilahi, ina talaka zai sanya kansa. Kaga kenan abin da talakawa suke furtawa, suke yawan musayarsa akan harsunan su, gaskiya tana nema ta halinta kenan. Shekaru masu yawa talakawan Najeriya suna yawan tuhumar duk abin da zai zo Najeriya na fituntunu, kama daga kan ayyuka na ta'addanci da suka shafi addini, da ayyuka na ta'addanci da ake da sunan satar kuɗi. Za ka samu 'yan Najeriya da yawa suna cewa ai ba kowa bane ba 'yan wayancan ƙungiyoyi face wasu manya daga cikin manyan ƙasan nan. To abubuwan da suke faɗa gashi gaskiya tana nema ta halinta, hakan tana nema ta tabbata. In dai kuwa haka ne, to magana ta gaskiya, yiwuwar a gyara Najeriya abu ne mai wahalar gaske. Me yasa na ce yiwuwar a gyara Najeriya a wannan yanayin abu ne wanda yake da wahala? Saboda ita kanta gwamnatin tana da wasu tsare-tsare waɗanda duk wanda ya san me ake nufi da gyara zai gane cewa ba za a taɓa sabon gyara ba a Najeriya. Yanzu dai gashi bincike ya tabbatar da cewa an gano wasu manya. To ba girin-girin ba te mai. Mun ji mun yadda an gano su, duk da yake har yanzu ba a faɗi sunayensu ba. Kaga yanzu ƙalubale 3 ne akan gwamnati. Na ɗaya, jin sunayen suwaye tukunna. Na biyu, ganin an gurfanar da su a aikace a kotu. Abu na 3 shine a yi hukunci kuma a zartar akan waɗannan mutane. To duka biyun ba mai wahala ba ne, amma na 3 yana da wahalar gaske sosai a yanda Najeriya take irin wannan tafiyar ƙaguwa ɗin. Ƙasar da kullum in kaga an hukunta mai laifi galibi za ka samu talaka ne, amma idan babba ne sai ka samu ainihin wato an ƙyale shi. Da yake gaskiyar magana, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana nasa ƙoƙarin ƙwarai da gaske. Ina tabbatar muku da wannan ba wai siyasa ce ko ɓangaranci ba, magana ce ta gaskiya. Amma wasu azzalibai ne waɗanda suke lullube da gwamnatin, suke ba wa gwamnatin matsala. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi an ce wasu manya a Najeriya, har daga cikin wasu hukumomi waɗanda suna cikin gwamnati kenan, su aka kama dumu-dumu da wancan laifi
na ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya. To don Allah ya kuke gani, shin waɗancan mutanen matukar suna cikin gwamnati, ko ku suna da faɗa a ji a Najeriya, ko ku suna da kuɗaɗe masu yawa a matsayinsu na manyan 'yan kasuwa, ba kwa ganin za su iya bawa kowa matsala, ko da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne? Babu shakka waɗannan mutanen da ire-irensu su ne matsalar tsaro a Najeriya, kuma su suke ta cinwa shi kansa shugaban ƙasa saɓula, kuma suna baibai da shi, amma ko dai bai sani ba sai yanzu Allah ya sa ya sani, ko kuma a'a an sanar da shi amma kuma baya aiki da abin da yake jita-jita ne, sai da yanzu wala Allah tuhuma ta yi ƙarfi ta kai ga an zo an kama su, har ana maganar za a wato gurfanar da su a gaban kotu. To ƴan uwa, mu dai talakawa mu ne abin tausayi, ba abin da ya kamace mu samu da mu ta addu'a Ubangiji subhanahu wataala ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Duk da yake bana goyon bayan fikirar a ce ai ta addu'a, wajibi ne talakawa bayan addu'a kuma su tashi haikan wajen sun ga bayan dukkan wani tsari na zalunci. Talakawa in suka tsaya tsakankaninsu za su iya nema kansu mafita, su yi amfani da makaman ƙuri'a wajen yin zaɓe wa ya dace su zaɓa. Wannan kenan a karo na farko. Karo na biyu ko wajibi ne gwamnati ta samarwa da 'yan ƙasa wani tsari da za su iya tsayawa su kare kansu. Wajibi ne gwamnati ta fito da wani tsari na musamman. Tsari ne misali mu ɗauki ƙasar Amerika. Ƙasar Amerika ta jima shekaru masu yawa, ɗan ƙasa yana da 'yancin gwamnati ta ba shi dama zai iya mallakar makami na kare kai. Dan me mu a ƙasar mu Najeriya in ma dai akwai tsarin, to tsarin yana da wahala sosai, wahalar da zai wuya talaka iya mallakar makaman da zai kare kansa. Amma gwamnati ta sauƙaƙa abin da tsari da doka, abin yawa talakawa sauƙi, talakawa su mallaki makaman da za su iya bawa kansu kariya da yardar gwamnati. Don haka matukar gwamnati ta gano cewa ga waɗanda su ne matsalar tsaro a Najeriya, babu shakka wajibi ne gwamnati ta gaggauta hukunta ire-iren waɗancan mutane. Abin takaici idan muka duba irin kazafin da aka yi wa ministan sadarwa Dr. Isa Aliyu Fantami, za mu iya na zurfafa tunani akan waɗannan mutane da aka kaɗo a yanzu. Za mu iya alakanta abin mu ce kazafin da aka yi masa baya rasa alaka da su, domin ire-iren waɗancan masu ciwa gwamnati saɓula, waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci, babu shakka ba za su taɓa murna da tsarin da Dr. Isa Aliyu Fantami ya kawo na samar da NIN a cikin layukan kira na ƙasar nan ba. To duba da cewa an ba su matsala, Dr. Isa Aliyu Fantami ya ba su matsala, to bari su yi amfani da wata dama su kawar da shi, a tsige shi a sa wanda suke so. Kuma kar ku taɓa tunanin mugun shirin mutanen na a tsige Fantami ne kaɗai, a mugun shirinsu shine rashin tsaro ya wanzu a Najeriya, su ga sun ruguza Najeriya, domin ana kawar da shi to za su so gwamnati ta ɗora wanda shi ne zai ke ba wa ayyukan ta'addancin su kariya, wanda zai rika taimaka musu wajen su gudanar da laifukan su ba tare da gwamnati ta yi tsinkaye a kai ba. To wannan ita ce ƙasar mu Najeriya, kuma abin takaici in ka ji irin maƙudan kuɗaɗe wanda gwamnati take cire musu duk wata a matsayin albashi, banda allowances da ake basu da abubuwa da yawa waɗanda sun fice matsayin hankali ya ɗauka a matsayin a ce haƙƙi ne za a ba wa mutum ɗaya. Miliyoyin kuɗi ake kashe musu, amma duk da haka ba su gode wa Allah ba. Babu wata irin mota da wani irin gida na zamani wanda ba su mallaka ba, amma tare da haka sun gwammace su ɗauko kwangilar abin da zai sa a zub da jinin 'yan ƙasa, a tozarta su, a mai da su 'yan gudun hijira don kawai su ƙara tara dukiya. Wace irin ƙwaƙwalwa ce da mutanen ƙasarmu? Idan da gaske ana yin wannan an sa ni in sa takunkumi ne saboda kar in mutu, to me yasa ake kashe 'yan uwana ba a komai ba? Idan da gaske ne an rufe mana masallatai don kar mu mutu ne, to ya ake kashe mu aka yi shiru? Idan da gaske ne an rufe mana kasuwanni, an karya mana tattalin arziki don kar mu mutu ne, to don me ake kashe mu ba mi komai ba? Ina karantawa a wata jarida sai aka ce mun wai wani gwamna daga cikin gwamnonin da jiharsa 'yan ta'adda suke yawo da makamai wai ya haramta almajiranci. Almajiranci ce matsalarka, ana kashe mutane a jiharka shine wai kai akan almajirai zaka huce? Ka duba corona din nan duk an ƙara maganar akan almajirai saboda ba su da gata, an ɗauka masu suka kawo ciwon ƙasar nan. Almajiri ya kawo corona a Najeriya? Dan me za a matsa masa dan bai da gata? Dan me za a matsa masa dan shi dan arewa ne? Dan me za a matsa masa domin shi bahaushe ne? Dan me za a matsa masa domin an rena mu?
wallahi azim ba za mu yi shiru ba, wallahi ba za mu yi shiru ba. Idan ka rufe masallaci